Sarauniya TV, tashar al'umma. Mai atamfa on the beat. Na buɗe zuciya ta zo ki shige, ni zani so na rayu da ke, sai da san ki zan yi numfashi, ba biki a duniyar zama. Na buɗe zuciya ta zo ka shige, ni zani so na rayu da kai, sai da san ka zan yi numfashi, babu kai a duniyar zan wahala. Ji an ce soyayya na da ɗimbin tarihi, akan sani ya zanyo zance da ya shige zuciya ta da ruhi, yanayin sai da haɗi tabbas akan sani ya zanyo sharhi, so dangi na nishaɗi ne min yi shi ba zancen wata makaruhi, gani a cikin yin tsarin so gare shi zanyo tambihi, so wani babban halitta ne da ke tsiro a zuciya daga Allah. Adadin son ka mizani na ya zarce lissafi, ko da rubutu zan yi a kanka zai cika littafi. Majanuni kai kake a na ba kayan laifi, ni da san ka na saba akan ka samu ni ba ni da haufi, tun da kai ka shige ni a zuciya san ka ya zarcen da dafi. Shigowar ka rayuwa ta na ji daɗi na daina yin ƙwallon. Kwatakwacin kyawunki kin zarce ɗawi su ko a kallo, haske na kyawun fuskarki tamkar wata idan ya bullo, a zuci sanki na ririta ya shiga ni zuciya na hazilo, na kama soyayyar ki da gaske ya sa na canja salo, da ke kaɗai zan rayu ba watan kike ce ɗai tilo, in cika duka gurbin zuci gare da kiko da duk matsala. Manufar so yana da girma a labari na kana a sama, kai ne mai tarairaya ta biyayya ne kuma zan yi ba, dole na bi ka da daɗin zance, halinka ya sa na yaba, taurarin mu sun daidaita kowace nasara za mu cimma, a fakin rayuwa kai ne garin baka nuna kyama, na samu bani a soyayya gari na yoshe. Sarauniya TV, tashar al'umma.